Ga jerin manyan tsofaffin bankuna guda hudu a Najeriya. In dai kana son ka bude banki ne, zan baka shawaran ka bude ɗaya daga cikin wa'annan bankunan, ba domin sauran bankin ba su da inganci ba, amma wa'annan bankunan guda hudu ingancin su ba na wasa bane, kuma da daddun bankuna ne a kasar baki daya. A lamba na hudu muna da United Bank for Africa, wato bankin UBA kenan. Wannan bankin fa ya dade ana amfani da shi a wannan kasar. An samar da wannan bankin ne a shekarar 1948. Kawo yanzu wannan banki yana da shekara ɗaya har shekara 78 da ake amfani da shi a wannan kasar. Kana a lamba na uku muna da Wema Bank. Wannan bankin na Wema banki ne da ke da kyau sosai amma mutane ba su gane wannan bankin ba, kuma da daddan banki ne fiye da duk yanda kake tunani. An samar da wannan bankin a shekarar 1945, inda wannan bankin fake da shekaru ɗaya har shekara 81 kenan da ake amfani da shi a wannan kasar. Kana kuma a lamba na biyu muna da Union Bank. Wannan bankin tsohon banki ne, yawanci babanninmu da kakanninmu zaka ga suna amfani da wannan bankin ya dade sosai kuma yana da kyau sosai. Akwai wani yayana da kusan familin shi gaba ɗaya da wannan bankin suke amfani, yana yawan aikana duk lokacin da ka je amfani da wannan bankin ko manka hankali kwance. An samar da wannan bankin ne a shekarar 1917, inda wannan bankin ke da shekara 109 kenan da ake amfani da shi a wannan ƙasar. Sai da ƙarshe a lamba na ɗaya muna da First Bank. Wannan bankin fa ya dade fiye da duk yanda kake tunani a wannan ƙasar. An samar da wannan bankin ne a 1894, inda wannan bankin fa ke da shekara 100 har da 34 da ake amfani da shi.